Yaro, kaga tun da na dawo daga makabartar nan yaro gaba ɗaya na gaji. Ina so ma yanzu haka yaro in shiga gida ne, amma kuma kafin na shiga ina da wata tambaya yaro. Kaga kuma kar ka manta Allah ya maka wani baiwa ko ba haka ba? Duk mutumin da zai mutu sai Allah ya nuna ma wani jar hula a kansa ko ba haka ba? To da Allah yaro na san dai bare wuce wa malam Barau ba duk da bana gani. Ana malam Barau shi lokaci yayi ko sa'i yayi. Amma da Allah yaro ina so ga min da Allah nan gaba hulan nan akan wa za ta soka dan Allah ga min akan wa za ta soka hulan nan. Baba gaskiya sai dai mu taya ka da addu'a. Yaro ka taya da addu'a kuma haka ake so yaro. A taya da addu'a kamar na mai wa yaro. Saboda dai wannan hular dai na ga dai ta sauka a kanka. A kaina yaro. Yaro a kaina. Yaro dan girman Allah ka cire min. Dan girman Allah yaro ka cire min. Baba ba za ta fita ba. Ban cire mutuwa ba yaro. Baba ba za ta fita bane kai hakuri ba za ta. La ilaha illallah.